وبعد. Alhamdulillah, kamar yadda muka saba kowace litinin bayan sallar isha'i mukan yi nazari a cikin ilimin nahawu, wato ilmu qawaid al-lugha al-arabiyya, a cikin wannan littafi an-nahwu al-wadih na Sheikh Ali al-Jarim da kuma Sheikh Mustafa Amin, waɗannan bayan Allah da suka baiwa harshen larabci gudunmawa ɓangaren nahawu da balagha da adabi. Allah ya saka musu da alkhairi. To, tunda mun yi na primary da na ɗayansa da na biyu da na uku, kuma mun shiga na sakandare wato a sanawiyya, muna cikin al'ibdal da muka yi makon da ya gabata, inda muka ce akwai gini ifta'ala. Ifta'ala, ma'aunin ifta'ala idan aiki sulasi ya fara da sadun, dadun, ta'un, za'un, muka gina shi a ma'aunin ifta'ala, me za mu yi? Wa zai faɗa abin da za a yi? Jayyid, tawul ifti'ali ta koma me? Ta'un. Sannan idan farkon aiki a sulasi akwai me? Dalun, zalun, zayun. Idan muka gina ma'aunin ifta'ala, me za mu canja? Wa zai faɗi na biyu? Mu canja me? Wacce ta'u? Aha. Ta koma jayyid, tawul ifti'al za mu canja ta koma dalun, ko ba haka ba? To sai mu maida, idan dalun sai mu maida sai mu shigar da dalun ɗaya cikin ɗaya. Id ta'a sai ya koma id da'a, idi da'a, idi da'a sai mu shigar da dalun ɗaya cikin ɗaya ya koma me? Idda'a. Alhamdulillah, gaskiya kun kusa ku burge ni yau. Kun kusa rakadan. Allah ya taimaka. To darasin yau shi kuma darasi ne al-i'lal bitaskin. Al-i'lal bitaskin, kamar yadda zamu gani insha Allah ta'ala. Yau muna tara ko? Bismillah. Muna tara ga watan 1446 hijiriya, daidai da 15 ga watan 7 2024 miladiya. Haka ne? darasinmu qawaid, ko ba haka ba? Qawaidu al-lugha al-arabiyya. قواعد اللغة العربية ما يقولون درسين؟ الإبدال، الإعلال، الإعلال بالتسكين.
الإعلال بالتسكين. الإعلال بالتسكين. تو wannan darasi zai zo a cikin maganan thulathi. Zai zo a cikin maganan me? الثلاثي. الفعل الثلاثي aiki thulathi kuma shine aiki mai harufa nawa? Harufa uku. Harufansa uku na asali. Idan muka ce ƙama ya ƙumu, yaya asalinsa yake? Wa zai faɗa min ya ɗaga hannu? Wa zai faɗa min yadda asalin ƙama ya ƙumu yake? Qawama ya qawum. Jayyid. Qawama. Qawama ya qawumu. Qawama ya qawumu. To qawama ya qawumu babin me kenan? Qawama يقوم. جيد. باب النصارى. بارك الله فيكم جميعا. جيد. to mun ga wannan fi'ili sulasi ne ko ba haka ba? An ce qama. Me dalilin qama? Qawama ko isalinsa qawama ya qawumu. Idan muka duba dama yadumu, dama yadumu, asalinsa me ya za a ce? Dawama. Dawama yaduwumu ko? Yaduwumu. Shi ma babin nasara yansuru. Jayyid. To mu duba littafin. Yanzu dai mun fahimci aikin da za mu yi a cikin sulasi ne ko ba haka ba? Al-i'lalu bitaskin al-amthila. Na ɗaya, yadumul wuddu bil mujamala. Yadumul wuddu bil mujamala. Bil to kamar bai suka ce wuddu ko? Wuddu dai. Yadumul wuddu bil mujamala. Soyayya tana dawwama da daɗin baki ko daɗin mu'amala. Mujamala shine a yi ta ƙoƙarin faɗa maka abin da kake so ko da ba gaskiya ba ne, ko kuma a yi ta maka mu'amalar da kake so ko da ba gaskiya ba ce. Shine mujamala. Shine la mujamalata fil islam. La mujamalata. Mujamala a faɗi abin da za ka ji daɗi ko aikata abin da za ka ji daɗi, kawai jin daɗinka ake nema. Kamar yadda a da wasu sarakuna ba dama a faɗi abin da ba sa so.
za a faɗi abin da suke so ne ko da me ko da ƙarya ce ba kyau shine mujamala. yazidu sukkanu misra kulla amin, haka sukkanu Najeriya ma mazauna misra suna ƙaruwa kowace shekara. al-qutnu al-misriyu lahu maqamul awwal, audugar misra tana da matsayin grade 1, al-maqamul awwal grade 1. na hudu i'mal al-wajiba raghabatan la makhafatan, ka aikata aikinka na tilas don so ba don tsoro ba. abinda aka ce maka duty shine wajib, dutinka ne to kai don kana so ba don kana tsoro kar a kama ka ko kar a maka kwaire ko wani abu ba. a'a kai me ragabatan. na biyar ij'al malaka mabdhulan wa 'irdaka masunan, ka sanya dukiyarka a bar bayarwa amma mutuncinka ka sanya shi abin kiyayewa. ijtanib ma yarahu al-uqala'u ma'iban, ka nisanci abin da mahankalta suke ganinsa abin aibantawa ne, ka nisanci abin da mahankalta suke ganinsa abin aibatawa ne. idan ka duba duka waɗannan misalai, na farko ajwaf ne. ajwaf saboda me? yana da me? jayid, shikenan dalilin ce masa ajwaf yana da illa a tsakiya, shikenan. sannan babin nasara ne, ko ba haka bane? to sai ya zo maka ya ce ya dumu, akan ya dumu ake magana. ya dumu asalinsa yadda wumu, yadda wumu, yadda wumu. sai aka ce bai yi ba. me yasa bai yi ba? ya ce wannan harafi sahih ne, dalun ba sahih ne ba. ai dama muna cewa masu illa waw ya'un ko, to amma dalun ai mai lafiya ne, to dalun yana da lafiya, ba a ɗora masa kaya ba duk da lafiyarsa. amma wawun harafin illa ba shi da lafiya, sai aka ɗora masa kaya, an zalunce shi. ya kamata a ɗora kaya ga mai lafiya ba mara lafiya ba. zai ka ce a dawo a yi adalci, a ɗauke wannan kaya a ɗora wa mai lafiya. sai a ce to shikenan, to tunda za a ɗora masa kaya nan dama ba kaya ba ne, sai a ɗauko wannan kaya a ɗora wa mai lafiya, kaga an ɗauke daga nan kenan. saboda haka ya dumu, ko ba haka ba ne? shi kenan dalilin da yasa ake cewa ya dumu kenan. amma asalinsa yadda wumu, aka ɗora kaya ga marar lafiya, aka bar mai lafiya ba kaya, sai a dawo ya adalci, a ɗauki kayan nan a ɗora mai lafiya shine dalun, a ɗora shi kuma wau da yake bai da lafiya dama a bar shi ba komai a kansa. amin. to tunda mun ɗauki kaya daga kan marar lafiya mun ɗora mai lafiya, dama ko abin da ya dace kenan. to a nan
yazidu za mu dawo kai in Allah da yazidu shi ma yazidu da shi za a yi aiki asalinsa zayada yazidu zayada yazidu zayada yazidu amma ba ku manta cewa dalili yadda za mu gano wannan sirri shine dukkan harafin mudari'i yakan ɗauri harafin kusa da shi ko? Wannan dole mutum ya riƙe wannan. In ka ga bai ɗaure shi ba to ka dawo ka nemo ba asali ba ne ka dawo ka nemo asali. In ka ce yazidu to ka dawo ka ce zaɗin nan da aka yi masa kisra to ba wurin muhallinsa ba ya kamata mudari'i ya ɗaure harafin mudari'i ya ɗaure ta. Ka ce yazidu ƙama dole ka ce ya ƙama ya ƙumu dole ka ce ya ƙo dole mudari'i harafin mudari'i ya aure harafin da yake kusa da shi. Daga nan muka gano cewa ashe dama dawama ne yadda amma ai da muke faɗa ɗin ai ya du to kuma kaga ya harafin mudari'i ne bai kamata ya samu harafin na gaba da shi ya masa wasali ba ɗaure shi ya kamata. Haka zada yazidu zayada yazidu to shikenan yazidu nan ma harafi mai lafiya zayun harafi mai ciwo ya'un aka yi mata wasali aka bar harafi mai lafiya ma'ana ɗora mata kaya saboda haka a ɗauke wannan a dawo da shi ina yazidu ya dawo da kuma dama kuma haka muke faɗa amma kun san dai ba shine asali ba. Mun gane wannan to na gaban shi ma za mu zo kansa. Al-maqamu ko ba haka bane al-maqam al-awwal asluha wannan al-maqam mun qama yaqumu qama na'am me na uku to ba na al-maqam al-awwal ba mahallin shahidi ba shine al-maqam ba ba na karanta da zuwa nayi bayani ya da mun dauka daga farko na fassara mahallin shahid al-maqam al-maqam daga qama yaqumu asluhu min qama yaqumu haka la makhafata na sidara ta gaba ta hudu shine mahallin shahidi shi kuma khawifa yakhawafu to idan aka gina su akan bina'ul maf'ul ismul maf'ul zai zama makhwafun اسم المفعول ما من شيء من الثلاثي ما الفعل اسم المفعول من الثلاثي على صيغة المفعول جيد بارك الله فيك على صيغة مفعول نثلاثي على صيغة ايه تو مخوف كو makhwafun ko haka ake faɗa haka muka ce makhwafun asluhu kenan
to asluhu anan ma ga mara lafiya ya ɗau kaya, ga mai lafiya ba kaya kansa, saboda haka a dawo da kayan kan makhufun bil damma makhufun to makhufun asaluhu in za a gina shi akan ismul maf'ul irin wancan ya za a gina shi makhufun maf'ulun makhufun makhufun maf'ulun makhufun maf'ulun makhufun maf'ulun to shine a ɗauke wancan a mai da shi can shi ma ya zama me makhufun in ka ce makhufun shine ismul maf'ul na khafa ya khufu makhuf abun tsoro ismul maf'ul Allah sa dai muna tare sosai to haka maqam din shi ma muka ce qama yaqumu maqawumun shi ma maqawumun to sai na'am bismillah na'am sai haƙun da ya muka mai da wata ta koma kan haƙun wato sai muka ga inda haƙun ba ya munasaba da wawon shi ne sai muka cire wawon muka rage shi a rikin makafata shi ne zake so in je wawon ba ya munasaba da yana hanya shi da na ga a cikin daga rubuta makafata. Makafata ai ba dama a ce ga ɗauri ga alif dole shi ne ai wannan darasin baya a darasin baya ka koyi wannan a gane haka ne ka gane kenan lallai fa ka mai da wau ya koma don ya dace da fataha jayyid ij'al malaka mabdhulan wa irdaka masunan shine mahallu shahidi masunan asalinsa maswunun an gina shi akan maf'ulun maswunun to gashi nan maf'ulun maswunun ya aunu to gashi nan sadun da yake da lafiya an cire masa kaya an ɗora mara lafiya sai a dawo da kayan kanwa kan me to a nan za ka samu wau biyu ita ƙasa kinani wau biyu duk da ɗauri su ɗauri biyu zai tafi to tun da illa ce a shafe ɗaya sai zama mai masu nan shafe ɗaya zai zama ya yi ko bai yi ba ya yi sosai a haƙ shi ne to ijtanib ma yarahu al-uqala'u ma'iban shi ma ma'iban
معيوب معيوب مفعول معيوب مفعول معيوب مفعول ya aunu to shi ma kaman wancan ga mai lafiya ba kaya ga mara lafiya da kaya to anan idan ka ɗauke wannan ka ɗora wannan yanzu ka samu harafin illa guda biyu a jere abu ɗaya ko ba haka ba ne to kaga dole ya za ka yi za a goge wawun a bar ya'un to idan kuma aka goge wawun aka bar ya'un dole damma ta koma kasra don ta nasabar mai ma'i wallahi kuwa wallahi kuwa gana yi da sauƙi ko in an koma gida ba matsala kana gane wannan malam Musa saboda haka masunun ma'ibun wannan shine darasin yau saboda haka ku duba sosai minti ɗaya sannan mu karanta ƙa'idar ku ƙara ganewa insha Allah ta'ala kai na karatun kake kuwa kai malam wancan na kwancan dai a to amma me dalilin hakan ba lafiya a to ba ta barau ne aka nemi ta barau malam ko ai ta barau yana da muhimmanci na'am dare yayi alhamdulillahi rabbil alamin وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين إن شاء الله تعالى ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله